Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Suna na Sani Nura Aja kamar yadda kuka sani. Barkanmu da ƙara kasancewa da ku a cikin channel ita mai suna Sani Tech. Darasin mu ne insha Allah za mu nuna muku yadda za ka yi downloading din littafi kyauta akan online har ya zo kan wayar ka, wato da za ka ɗauko littafin karatunka research ɗin nan da za ga mutane suna yi su nemo hot ko wani abu da aka ba su. To yau gaba ɗaya za mu nuna muku yadda za ku je ku ɗauko wannan littafin kyauta ya zo kan wayar ku a matsayin kamar kun siya ne amma kuɗi ne. Kafin mu je nuna muku, ina so ku danna mun subscribe sannan ku danna alama ƙararrawa. Na gode. Don haka ku biyo mu ku sha kallo. Kamar yadda na ce zan nuna muku yadda za ku ɗauko kowane littafin karatu kyauta. Farko bari mu je kan Chrome ɗinmu, wato wannan ga Chrome ɗinmu nan kamar yadda kuke gani. Wannan ita ce Chrome ɗinmu, gashi nan kamar yadda kuke gani. Gashi nan idan ka tashi ka shiga, za ka zo wajen search, za ka rubuta www.pdfdrive, wato pdf drive za ka rubuta, sai ka sa .com, sai ka sa go, ka danna search. Gashi nan kamar yadda kuke gani, gashi nan kamar yadda kuke gani ga littattafanmu nan suka sa pdf. Bari ku cire wannan tallar. PDF drive is your search engine for PDF files. As of today we have 10.164.889t, wato suna magana nan gurin, kun ga gurin da nake nufi nan gurin na karanto muku. PDF drive is your search engine for PDF files. As of today we have 110.164.92. wannan gurin da kuka ga yana tafiya da gudu, wato sai ban san dai me zan gaya muku bare gurin. To gashi nan kun ga littattafan sayawa suke, ko da yaushe sawa ake. To abin da wasu kuma ba su gane ba shine a nan gurin za su ga littattafai amma za su ce to ai a nan ba shi ne littafin da muke nema ba. To idan ka tashi za ka zo ga wani guri nan da kuke gani, wato nan gurin nan mai alamar kamar gilas, gashi nan anan sama wani mai abu kamar riƙewa, wani kamar gilas abin da ya haka dan cycle da wannan, sai ka taɓa shi. Idan ka taɓa, to anan za ka zo kai search duk wani littafi da za ga kake so kai amfani da shi, kai karatu da shi. Misali kamar yanzu wani littafi, bari na sa muku financial account. Gashi nan financial account, to sai ka danna search. To kun ga littattafan nan da yake so, amma me a littafin da kake so za ka zo nan, ka yanzu gashi nan financial accounting and reporting, financial accounting, gashi nan kuma financial and management accounting, gashi financial accounting and accounting standard. To anan za ka duba cewa wani littafi. Dole za ka nan gurin da na rubuta ni kawai na rubuta financial accounting din, amma kai kuma me za ka rubuta a nan din, gashi nan me za ka rubuta, sunan littafin naka za ka rubuta. In dai ka rubuta dole za ka same shi a kai. Za ka zaɓi yaɗin after menene, gashi nan any page, mai peji nawa, language gashi nan za ka zaɓa nawa ina kake so ka wannan ɗinsa. Misali in kana so za ka yi amfani da shi, gashi nan. To misali muna so mu ɗauko wannan single financial accounting ɗin nan. Idan ka duba nan yana da peji 755, wato 755 page. Sannan an yi creating ɗinsa, an ƙirƙiri littafin ne 2010. Idan ka duba za ku gani gashi nan 2010 nan gurin. To wanda suka yi downloading ɗinsa kuma an samu kusan mutum 61,392 wanda suka yi downloading ɗinsa. Gashi nan kamar yadda kuke gani, wanda suka yi downloading ɗinsa an samu mutum 61,392 sun yi downloading. To yaya
ya za ka kai downloading ɗin shi ne, kai ba ga wani guri ya kafa to kawai za ka taɓa shi a kai kawai za ka zo kana so kawai za ka taɓa nan gaba ɗaya nan kawai danna shi za ka yi kawai haka. To gashi nan kamar yadda yake gani sun nemo ma financial accounting gashi nan by Jonathan menene gashi nan wanda ya wannan ɗinku ya zo kun ga review ɗin nan. To ga wani guri an sa review ga wani guri an sa download. Wajen review ɗin ne yana nufin kafin kai downloading kana so kai review ɗin littafin ka gani shi ne ɗin ko ba shi ba. To amma ba buɗewa za mu tsaya yi ba tunda koya muku nake yadda za ka ɗauko sai kawai ka danna download gashi nan. To kamar yadda kuke gani ga wani guri ne yana cikin format gashi nan cikin verifying gashi nan gurin shi ne idan ku duba ku ga yana tafiya kun gani. To wasu idan suka zo nan gurin za su ga gashi nan ya sa musu financial accounting your downloading will be beginning in a moment, wato yana nufin nan ba da jimawa ba abinda kuke so ku ɗauko zai yi. To idan ka tashi sai ka zo nan ga wani guri na an rubuta go to PDF kawai za ka taɓa gurin nan gashi nan. Ku tsaya ku kalli ƙasan wayata za ku ga wani abu ya fito irin alamar da yana downloading to ga ma shi bai ma fito ba gashi nan yana yi a sama kun gan shi nan yana yi daga nan gashi nan yana downloading gashi nan MB 37.86 MB gashi nan yana tafiya da sauri bari ya yi ku gani. Yana yi a ƙasan wayata zai ɗauko zai yi wannan ɗina zai nuno min ofin kowane books da kake gani kana so ka ɗauko za ka same shi kowane kala ne. Hanya guda ɗaya kenan akwai ɗaya hanyar da zan nuna muku shi ma za ku wannan bari ya gama zuwa in yi ofin ɗinsa ku gani littafin ya zai yi zo. Bari ya yi gama zuwa. To kamar yadda kuke gani gashi nan ya gama zuwa da kanshi ma ya shiga ya buɗe gashi nan da kanshi ya gama zuwa ya shiga ma ya buɗe. To kun ga gashi nan ya soma kun ga fejin da na gaya muku daman yawan shi bari ku gani in ɗan tafi muku da shi ku gani za ku ga fejin yana ɗan kamawa kun ga gurin nan gashi nan kun ga yawan fejin. To kun ga yawan fejin nan kana tafiya haka za ga yana ta yi yana kawo ma ga yanayin duk dai gashi nan za a gani. To gashi nan dai ko nawa aka sama online a can za ga littafi to ga wani gashi nan yana yi. Hanya ta farko kenan yadda za ka ɗauko duk wani littafi ta online kenan. Ga hanya ta biyu bari mu nuna muku ita idan ka tashi sai ka zo nan sai ka danna wannan alamar ɗan plus ɗin wannan ga wata alamar plus nan a gurin sai ka danna gashi nan sai ka zo ka sa www wato www.google scholar gashi nan kamar yadda kuke gani Google Scholar. To sai kai search kawai gashi nan kamar yadda kuke gani gashi nan ya kawo ma Google Scholar sai nan ƙasa ya kawo Google for Article with Google Scholar University Libraries. To za ka danna kan wannan gashi nan shi haka kamar yadda kuke gani libraries ne research wanda ɗalibai za su nemo littattafai a kai duk gashi nan a nan ma hanya ce ta biyu da za ka yi downloading ɗin books. Misali yanzu kamar shi yanzu muna son mu ɗauko books bari mu sa biology gashi nan mun rubuta biology sai mu yi search ga wani guri nan wato nan an rubuta search nan gurin
sai ka danna shi. Gashi nan kamar yadda bari ya ɗan je to shi ma guri ne gashi nan inda za ka nemo littafin da kake so akai wannan ɗinsa. Kun ga shi ma gashi nan misali yanzu sai ka sa nan rated articles all version sai ka danna shi akai gashi nan. A nan za ka yi research, shi ma dai research ne ba wai littafi za ka ɗauko ba. A nan za ka yi binciken duk abin da kake so za ka samu shi ma dai kusan dai kamar wancan amma wancan akwai na PDF ɗinsa za ka samu kamar waɗannan kenan. Akwai wanda kuma za ka samu za ka yi a kai ne kawai. Hanya guda biyu kenan da za ku bi ku ɗauko littafi kyauta. Na gode sai anjima kar ku manta ku danna mun subscribe sai anjima. To jama'a fatan kun fahimci abin da na nuna muku. Kar ku manta sai ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. Idan hakan zai bani ƙwarin gwiwa da zai sa in ci gaba da ba ku shirye-shirye na gode. Idan kana tambaya ko wani shawarwari ko wani kuskure mun yi gafarce mu. Da haka akwai wanda aka rubuta comment a can ƙasa sai ka rubuto mana tambayoyinka da shawarwari.